yadda zaka ɗora two step verification akan WhatsApp ɗinka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka wato AmkimeeyaTv. Idan wannan shine farkon ka zuwa wannan channel mai albarka, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta ne za ka sanar da kai sabbin shirye-shirye na da zarar na ɗora. Kai tsaye bari mu fara bidiyon. Kamar yadda kuka title na wannan bidiyo, mun yi bidiyo akan yadda aka ɗora two step verification ne akan WhatsApp ɗinka. Normally mun san cewar two step verification mafi akasari an fi ɗora shi akan Gmail ne, to anan ma za a baka damar da zaka ɗora two step verification akan WhatsApp ɗinka, yadda zaka samu damar da zaka secure ɗinsa, wato ka samu security da ba wanda isa ya buɗe ma shi dole sai kai. Yayin da aka zo mutum ko zai register ba yadda za a yi mutum ya isa ma register da number wayanka ta WhatsApp ba tare da sanin ka ba, domin za a tambaye shi wannan two step verification ɗin wanda kai kaɗai ka san wannan two step verification ɗin naka. Idan ka tashi sawa zai baka zaɓi guda biyu wanda zaka iya sa Gmail account ɗinka ya zama two step verification ɗinka ko kuma ka create ɗin pin. Kai tsaye bari mu shiga gundarin bidiyon, sai ku yi hakuri kulli bidiyon daga farkon ta zuwa ƙarshen ta domin kada ka misin ɗin wani abin daga ciki. Okay? Kamar yadda kuka sani bidiyon mu gashi nan kai tsaye za mu yi bidiyo akan WhatsApp ne, sai ka zo ka shiga cikin WhatsApp application ɗinka kamar haka. Okay, da zarar ka shiga cikin application din zaka ga wasu yanka daga nan sama guda uku, sai ka danna su kamar haka. Da zarar ka danna zai baka zaɓin alamar setting a nan wajen, zaka ga setting sai ka danna setting. Okay, da zarar ka ga setting daga nan wajen zaka ga gun da aka rubuta account, privacy, security, changing number. Okay, sai ka danna wajen kamar haka. Da zarar ka danna zai buɗe maka zaɓi ga su nan, daga farko akwai privacy, akwai security da ƙasa kuma gun da na hiding ɗin nan da wannan jan rubutun ga gun nan an rubuta step verification, sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna shi daga kamar haka, daga nan ƙasa gashi nan zaka gun da aka rubuta enable, sai ka zo ka danna enable ɗin nan. Okay, da zarar ka danna enable ɗin nan zai baka zaɓi wanda zaka rubuta nombobi kamar guda 6 wadda kake ganin zaka iya sa su a matsayin two step verification ɗinka, sai ka sa su kamar haka. Duk da na san cewa ba lalle ne ya bada damar da za a yi ɗaukan screen record ɗin nan ba, zaka iya ganin baki, to sai ka saurari wannan magana da zan faɗa. Okay, sai ka sa password ɗin kamar haka. Da zarar ka gama sa pin ɗin, to zai baka zaɓin gun da zaka sa email ɗinka, sai ka sa email address ɗinka wanda kake amfani da shi. Okay, da zarar ka sa email ɗinka ga gun da zaka ga alamar gun da aka rubuta next, sai ka danna next kai tsaye sai ka ci gaba. Okay, da zarar ka sa zaka ga gun da aka rubuta save, sai ka zo ka danna gun nan da aka rubuta save kai tsaye sai ka ci gaba. Kamar yadda kuke gani gashi nan za ku gani two step verification done. Ka riga da ka sa two step verification, wanda idan ba kai ka sa wannan pin din ba wanda ya isa ya ma register da number wayarka a bangaren WhatsApp. Sannan kuma wani lokacin zai iya tambayar ka duk wani lokaci da ka shigo domin ka sa wannan two step verification din. Okay, sai ka danna alamar done. Da ka danna alamar done gashi nan kai tsaye zaka gani gashi nan daga nan wajen ga alamar two step verification zaka ga yayi good a wajen. Okay, idan kana so ka cire two step verification din kuma ga gun da aka sa disable. Okay, sai ka danna shi disable din nan. Okay, duka nan muka kawo muku karshen wannan bidiyo. Idan wannan bidiyo ya burge ka, muna roƙonka da ka danna alamar liking akan wannan bidiyo, sannan ga wanda ba su subscribe din channel din nan ba, muna roƙon su da su danna alamar subscribe, kana su danna ƙararrawar sanarwa ta ne za ka sanar da su sabbin shirye-shirye na da zaran ɗora. Mun gode da zuwa sashen AmkimeeyaTv, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Mun gode.